ashe ita burin ta na shi farko nan gaba kyamara man mu je ba ya baka wani emotion gaba ɗaya ba ku ana kokari wana yawa ke ne da rike bakin na irin tsagumin na ku da mata irin dan abun mamakin nan kina da abin da kike rabbana ta san ba zai bari kar ka tsaya je ka cika har Kano bishi da kallo bishi da kallon